ciwon idanuwa suna zubar kuka. Zo kula da ni da suna wanka. Ba ni ya da ke ko za a mini duka. Amir, Amira, Amir, Amira. Ina so in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata. Usman, kai kuma ina so in kasance mai ƙara min ƙarfin gwiwa. Ya zama dole, ai dole ne. Duk a makarantar nan bani da wani babban aboki malami sai da ka shigo makarantar nan. Haka ne. Na gode Usman. Dama ake so aboki ya kasance. A san wani Usman. Allah ku ji nake tamkar don abin da nake rayuwa. San malama. Tana saman biyu. Wannan shine ake cewa ta faru ta kare. An yi wa ne don ya sata. Usman ka rubuta da abu da faɗa. Sai inda da Allah musai da. Na san cewa dukkan wannan makarantar nan kowa ya san waye. Duk da dai na ga wasu bakin fuska ba su san waye ba, amma duk da haka zan gabatar muku da ni waye. Da farko dai suna na Kabir, babban ɗan gidan Alhaji kuma cikin wannan makarantar, kuma yayan Ahmad. Kowa ya fito kuma wasu kyau da ji abin da zan gaya masa. Wannan makarantar Alhaji ya bar da kafin yau kimanin shekara 2 kenan. Haka ne, da kusan cewa komai yana canjawa. Kai kowa ya canza. Ka zo. Malam Hausa. Urudin mako gangariya. Billahi ladi. Da wurin ka zo ka tsaya. Ba zan tsaye maka wani dogon bayani ba. Alhaji ya ɗauki Ahmad daga wannan makarantar. Yanzu haka zancen da nake muku, jirgin su ya kusa dosa zuwa ƙasar London, inda zai je ci gaba da karatunsa na masters. Wannan kuma wace yarinya ce malama ce? Akwai kuma yanzu sai ka mutu za ka gama bayani. Ina ne wakiltar ta na ba da haƙuri. Wannan yarinya ita ce da Ahmad. Ana ganin biki. Kai, amma fa yarinyar nan ta yi sosai. Ina ganin ni zan ci gaba da jagorantar wannan makarantar, amma dai sai yadda Alhaji yanki. Saboda haka we meet next time. Kowa zai iya tafiya kawai. Ahmad, ka san me ne? Gaskiya abin da aka yi ma a makarantar abin ya yi matuƙar fiye ne. Ko da shike ni abin da aka masa ma ya mun daidai saboda yanzu ma ina da masu. Ai ina goyon baya da aka kori yaron nan daga makarantar mu. Domin yaron nan Ahmad ba shi da mutunci ko kaɗan. Kai ba haka bane. Gurgur fahimta ko kai mai amsa.
da kamata ku yi haka ba ku yanke hukunci kai tsaye. Abdulrahman mutum ne mai discipline. Shi yasa ɗaliban ma in suka gan shi ba su wasu abubuwan tsoronsa suke ji. Ai na san ba don kowa ike zuwa makarantar nan ba sai don wannan yarinya Amira. Kuma ma kun san wani abu ne? Ni gaskiya kun yi yadda aka daidai. Saboda ni na ga makorin kula da aka yi ma a makarantar nan ba. Abdulrahman, anti, gwara-gwara shi ba. In dai haka kawo wansa a ce ya rike makarantar nan, gaskiya ya fi shi zafi. Wansa ya fi shi zafi sosai. Amma za ku gane kuma za ku fahimta. Ni dai ba wannan ne ya kawo ni ba. Ina da class ne. Ka san ba ranar ce. Za mu haɗu. Idanuwa suna zubar kuka, zo kula da ni kiyar suna wanka, ba ni ya da ke ko za a mini duka. Amira, ko zan yi shekara aro-aro, kallon ki bana gajiya, ko da zan rasa kaina, sunan ki na nan a zuciya. Hello? Hello? Yau dai Litinin, ciniki ya faɗa don gani yanzu a cikin makarantar. Yauwa jaron haka. Ke ta ƙwarai ce. Na san kamar yadda kika faɗa, koma ɗaki bacci. Dukkan wasu rahotanni za su zo min akan Amir da Amira. No problem, kawai ka kwantar da hankalinka. Kana kwance a gida, duk wani information zai zo ya same ka. Ni dai fata na mu same ka. Kike matsala. Jarumi na kenan. Ka san aiki na ingantacce ne. Na gode jarumi. To shi kenan sai an jima. Dan gaba. Amma ba kuwa ce a makarantar nan ke. Ni ba kuwa ce. Yawwa. Kin yi kuskure. Ba a zuwan mana makaranta da waya. Ba a zuwan mana makaranta da gilas. Ba a zuwan mana makaranta a makare. Dariya na baki? A'a dariya na baki. Baiwa Allah. Za ki ajiye wayarki a nan gurin. Kin ji ko? Point of correction. Kai ba mai gadi bane ba? Ni fa ɗaliba ce a makarantar nan. Don haka kai da kanka ka san da cewa na fi ka daraja ko? Okay. Haka kika ce? Ke karki ci mun mutunci, kin raina mai gadi ne? Saboda kin ganna a bakin gate. Ni za ki ce wai kin fi ni daraja a kan? Jin kamar ni. A'a. It's part of wasting of time. To ba ku Da dai. iri-iri daban-daban. Har kawo daga sama inda za ka musu daɗin ba mu labari. Ko ka kai kuma ta cika ɗauki kuma ta yanzu. Ya sa da kuɗin kawo. To ku hau layi sosai da sosai ma. Kai tsaya ta nan mana kujeru. Lallai na ji daɗi ta yadda kuka bani gurin nan na yi sama-sama da ku ta yadda za ku samu labarin Domin mu sha mana. Wai ko kuna ganin zirga-zirgar Sa Ahmad a cikin makarantar nan? Ta, ai in muku fankan fa yau, wato Sa Ahmad an tattare shi, Alhaji ya watsa shi. Ya watsa shi jam
ina wata shi London to ai ba a nan gizo yake sakar ba na ga hawan tattafawa kuke yi kuna murna to an kawo yayansa wato babansa a rashin mutunci ya tattaka shi rashin mutunci wai dan Allah da gaske kake are you serious aini bana yana irin ta gida da koki ko kuna ganin sa yana yawo a cikin makarantar nan to ainihin yadda kuka gani a ankara nake daga ko ɗaliban da malamai iyakan ku baki ɗaya malamai maza da mata da ɗalibai maza da mata ba wanda ba na tsatsefewa wajen samo labari a kansa. Za ku je faɗana cikin wani halin ta yaya zan samu lafiya. Wannan abin da kuka aikata min ya kasance rashin adalci ne babba. Sunana Alhaji Jabir, mahaifin Mustapha. Na gane shi, tabbas na gane shi. Dan akwai wani tabi da kuma shi da abokinsa. Ai dole ka sani bayan duk abin da kuka aikata min da saninka. Bai kamata ku ɓoye min halin da ɗana yake ciki ba. Yana cikin halin shaye-shaye kuma baya zuwa makaranta. Kun san da haka amma kuka take kuka ƙi sanar mu. Tabbas wannan kuskure ne babba. Gaskiya ne Alhaji, dan ni ma na yi ƙoƙarin yanke hukunci. Amma ban samu ƙarfin haka. Dalilin sun zuciya da aka aikata a matsayin hukuncin da aka yi musu. An fi ƙarfi na ne bayan da na amma ni ba na wannan rashin adalci ne kuma sai na ɗauki babban mataki akan shi Ahmad ɗin da ya ba da gudunmawar lalata ɗana. Ba tsoron kuɗin haraji yake ba, to zan cire ɗan nawa daga makarantar. Shi kuma Ahmad ɗin zan tura shi kotu. A yi haƙuri yalla. Yanzu haka ma yana ƙasar waje ya tafi yin business. To ba zan aikata komai ba har sai ya dawo. Ko kuma in bi shi can ƙasar wajen. Mace yana da son zuciyar shi, gaskiya ban yi shi. Abin ya ban mamaki, ya aka yi Alhaji mahaifin yaron nan ya sani. Ni na faɗa masa. In har kuka biyo Ahmad wurin yanke hukunci, to tabbas za ku lalata tarbiyyar yaran da aka zo. Sannan kuma za a cuci iyayensu. Akan me sun biyo Ahmad wurin za ku yanke hukunci. Idan yaro ya taɓa daidai ba, ku hukunta shi, ku kira iyayensa ku sanar masa. Amir, kai kuma ya aka kasan da wannan magana? Haka sanar da mahaifin wannan yaron. Adam kenan. Kakka manta kowa nake. Kuma ina saka ido ga kowane ɗalibi da duk abin da suke aikata a cikin makarantar. Ba kawai wai kara zubar ka shiga aji haka ba. Ya aka baka sanar masa ba a lokacin da Ahmad kenan ba? Malam Adam kenan. To ai idan baka sani ba, bari in faɗa maka wani abu. Dalilin wannan kes ɗin na wannan yaron da aka kama yana shaye-shaye. Dalilin Salama Ahmad daga wannan makarantar kenan. Kamar ya, ni fa ban gane ba. Malam Adam kenan. Za ka gane ko za ka fahimta. Ba sai na bayyana wannan. Domin sai an tafi.
Malama Amira. Na'am. Kin karzo? Na san zaki mamaki kin ganna bakin gate. Tun da na zo na ne ina zaman jiran zuwanki. Saboda ina so na yi magana ki. Allah ya sa ba laifi ne ba. Laifi kuma? Ai mata irin ku ba sa laifi. Na zo ne na baki hakuri akan yadda da furta muku tafiyar Ahmad. Na fuskanci a wannan lokacin ki ce ta farko wadda ranke fara ɓaci, ma'ana kin shiga ta damuwa a cikin kucin ki na tafiyar sa. Shi sa na ce zan zo saboda in baki hakuri dan ko ciki ba zan shiga ba. Ai ba damuwa. Ba kuma insha Allah zai dawo nan ba da daɗewa ba. Haka ne. Amma ina so ka saka a ranki cewa zan miki duk abin da kake so. Zan miki duk wani abu da Ahmad yake miki, ko in ce fiye da yadda yake miki. Zan kyautata miki fiye da kyautatawar da Ahmad yake miki. Ki manta da damuwar da take zuciya ki da Ahmad. Ba ni da lokaci yanzu saboda ina da wasu abu da zan yi, amma ga kati na ki kira ni a waya sai mu magana. Ba matsala ko? Kamar ki nake so, kamar ki nake nema, kamar ki nake ji. Ya na ganka a nan gurin maimakon in ganka a fili. Ka san wani abu kwanai da tani Usman? Ka ga ya ɗauki Ahmad daga makarantar nan, amma har yanzu hankali ya bai kwanta. Ji nake wani iri, kamar ba zan iya samun soyayya a biyu. Gaskiya ne. Na riga na san cewar damuwarka ba za ta wuce ta Amira, amma to bari in gaya maka wani abin da baka sani ba. Shigowa ta makaranta na ga Kabir tare da Amira, kuma da dukkan alamu maganar soyayya ke da Amira. Idan ba haka ba ta yadda za a iya tsallake dukkan malamai ya zo ya tsaya da Amira. In za ka sake ɗamara ka sake ɗamara. Kabir kuma? Kabir? Karkai tunanin an ɗauke Ahmad ka samu relief a zuciyarka, to sabon yaƙi yana fuskantar ka. Tun wuri idan za ka miƙe ka tashi tsaye, don wallahi tallahi yana ƙoƙarin farar. Na faɗa maka. Dukkan alamu ki sabo zuwa ce ko? Shi faran jiya mu shi. Okay, you are welcome. Ki tabbata dai kin yi abin da ya kake cikin makarantar nan. Ke da? Ke baki san me zaki ba? Karatu mana. Be serious and do well. Kin ji ko? Kike sa thank you. Ka jira ka gani. Zan nuna maka I am serious and I will do well. Dan in jefa ka cikin matsala. Na fuskanci makarantar nan taku ta wayayyu ce gaskiya. Me kike gani? Na ga su kansu malaman soyayya suke yi a junansu. Wani malamai kenan? Masu suna iri ɗaya mana, Amir da Amira. A'a, me kuma abin dariya a nan? Ahmad da Amira dai ko? Rufawa Amira asiri. Ahmad da Amira kuma? Waye kuma Ahmad? Ai shine mai makarantar nan. Kuma yana gab da auren Amira. Amma ya aka yi ni ban san shi ba. Dalilin da yasa baki san shi ba.
yana barin makarantar washe gari kika shigo. Ya tafi ƙasar waje domin ya yi ƙaro karatu. Wannan ba ita ce sabuwar zuwan nan da aka kawo ba. Sake kai ya ce ba Allah kai ai ina ga wa kai ce a kai ba ganin mutum. Mayan mata ne sosai. Kawai su can ya zauna a tsakiyar su. Ai Ni kamar ki nake so, kamar ki nake nema. Kana da damuwa amma ka kasa magance. lokacin magance ne yanzu wasu. In har wannan lokacin kake kira, to wallahi ba zai taɓa zuwa ba. Usman kenan. To me kake so yi? Ina ganin har da shawararka. Cewar kada in furta Amira komai a wannan lokacin ko? Wancan lokacin ban yi tunanin haka san ke maka a cikin zuciyarka ba, sai yanzu na tabbatar a cikin idanunka. To na ji Usman, yanzu me kake so yi ko kuma wace shawara ka zo ka bani? Wannan ba shawara ba ce, yin kaina ne. Jira ka ga abin da za a yi yanzu. Za a yi ta ne kawai ta kare. Me za a yi da kare? Zan je na samu Amira na gaya mata yadda kake ji a ranka. Usman, ka san me kake yunkurin aikata kuwa? Na gaji da ganin ka a cikin damuwa kansu. Bara kawai a yi ta kare. Amira! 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 Kaga malam, ni ka kai ka tafi. Kasan dai ba ga mutum da jira Usman. Zuciya Rabeel Baba's production. Ke baki ji abin da na gaya miki ba? Ba na son ki. Present Zuciya. Ai kowaye wannan sai mun yi abin da za mu yi mu raba su. Ji ba kuma ba zan ji ba. Kunnuwana sun toshe. Ina son ka. Direct King Ake. Assistant Director Espenda. The Love Animation Series written by King Aki. Why we blame love? Don't you ever blame love? Just blame our heart. Ka san babansu Kiristan ne ko? Haka ma mamansu ita ma Kiristan ne. Love Action Dragon. It's just the beginning of the heart. Zuciya. So duk sanda suka gane soyayyar ku da ita ta zo ƙarshe. Kana ji soyayya suke yi da ɗanwarka sosai a makaranta. Muhammad wa? Muhammad ake mana. Close to death. The heart. Zuciya. Coming soon. Wai kai malam me matsalar ka ne? Da kaza na karya. Ina koko ne a cikin fa. Dukkan alamun wannan mutumin bai da isasshen hankali. Kwarai kin canka daidai, ni mahaukaci ne amma mai haukan soyayya ne. Hujjata. Ina tunanin to ko gurin da na ganshi za mu je mu tambaya. Na ji duka abin da kika faɗa. Wa yake wani maganar littafi? Anya kuwa mutumin nan ba shi da taɓin hankali? Ko ni aka yi wa abin da aka masa? Zan yi abin da ya yi. Ɗaukar ran mutum ɗin? Ba haka bane. Ni wallahi da na ga ya nufo ki da wukan nan. Dan Allah da. Ki bi komi a sani. Me yake faruwa ki faɗa min? Kawai daga faɗar gaskiya. Wannan ne faɗar gaskiya, wannan ba gaskiya kake faɗa ba. Waye bai san halin ka unguwan nan ba, halin munafunci da sa ido. Saboda me to? Ba wannan ne ya kani bayan Allah ya ce. Baka gyaftawa Irfan ba. Tab. An zo gurin me Irfan din yayi. Wannan shine makasudin zuwa in tambaye ka saboda ban san me ya faru. Hujjata. Kunshe yake da mamaki, bakin ciki, kunci, takaici, gami da tashin hankali.
sarƙaƙiyar soyayya mai rikitarwa. Salon ya fi burge ni, sai dai sautin bai gama ratsa ni ba. Ya kai da zan ganka cikin baƙin ciki amma sai in ga fuskar ka bata nuna ba. Sai walwala kake kana farin ciki. Lalle fa aiki ya same ka. Hujjata. Akwai mafita. Ke ce? Wannan shine daidai da maza irin ku kuma wallahi tallahi sai nayi maganin ka. Mu tafi. Hujjata. Amma ga dukkan alamu baka san darajar dan adam ba. Allah fati ne mai tada fitina ba. Dan Allah ki hakuri kuma ki karɓi wayan. Kaga na rantsa da girman Allah ka ƙara min magana waya sai na dalla maka mari. Mari kuma? Dan in ba haka ba yana iya mata abin da ya fi haka a gaba wallahi. Ƙwarai ma kuwa. A'a, ka saurare ni mana. Hujjata. Da alama fa mutuniyar abin ya kuma faruwa. Ina wannan budurwar da kwanakin baya. Wai dan Annabi Muhammad ka ɓoye. Ya zahiri na gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɓoye. Hujjata. Shine. Wallahi tallahi shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shiri zai ringa zuwar muku a duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare akan tashar Magana Ɗaya TV. Hujjata. Don kashe kwarkwatar idanuwanku, albishirinku, shahararriyar tashar nan taku mai farin jini mai suna Magana Ɗaya TV.